A yau dai ina so in nuna muku yadda ake samun kayan gwanjo a sauran ƙasashe daga nan South Korea. Kun ga kamar wannan abun? Idan ku duba, ga nan kun hango takalmi? To, a waɗannan ramukan a nan South Korea a nan ake zuba duk kayan da mutum baya so, irin kayan da ya sa ya gama amfani da su. Kuma sunan kun san suna sa designer so. Kamar kayan da suka yi wata 3 haka, mutum ba zai kawai je ya yadda kaya ba. To a cikin wannan ramukan za su zo su tura kaya ne, takalmi ne, ko ma me na amfani kuma masu kyau. Idan suka tuttura, idan ya cika, akwai companies ɗin da za su zo da mota, su za su ɗauki akwatin su buɗe. Idan suka buɗe sai su kwashe kayan, sai su kai factories nasu, a nan za su wanke su da chemicals. To in suka wanke su da chemicals kuma masu siya, dan za a zo a sara, za a rarraba, in kayan yara ne, in kayan manya ne. Idan aka rarraba shi ne a nan ne ake samun gwanjo, sai a tura ƙasashe wanda suka zo siya nan ne za su siya, sai su kai ƙasashe, su ne gwanjuna. Kuma kada ku ce wai kayan mu ne irin na Najeriya da suka zama tsimma, a'a, wa'annan kaya masu kyau za ku ga an tura su cikin wannan ramin dai da na nuna muku shi.